Karanta allo. Kai. Zo, zo. Ah, ku taho da moto, ku taho da moto. Kai ku taho da moto. To honga ga dan ta'allo nan tali-talin nan na tawa kun ga yadda haka cikin kwanne an ce haka da haka hatta da yare ga bacewa in sun ka biyo shi yanzu za shi wajen tirasa sai shi taho haka hakan gana shi ka an ce sai an shiga ciki yayyara dan ta'allo ga hinan shi na hukaɗin